Masha Allah ga dan goro. To bari ya a fasa fasa. shi mallam. Wasu ya sabku. Kai na Bari ya sauko sai ya gure yanda Kudi sai ya ake. fasa shi. Ko da ga yadda gore yake mallam Habibu. Ka ga shi. Wallahi. Alhamdulillah. Wani bi in ƙanana ne ana samun hau wajen mai ɗago mu sha biyu. Ko ga ya aska. Ko Up to ga ya aska a dan bude ta. ka ga shi na abin. Ramu dauka yanda ake. Yanda ake. Alhamdulillah. Yau baka taho da yaro ba. Mai abin ga in ci ya ci mai za a aikin gona. Kaga yadda yake. Alhamdulillah wallahi ka ga yanda gore yake. To ka ga wanga ma sai yayi goma. Duba ka gani. Wanga ya. Ko shi goma. Ka ga na ai da biyar. Kinan wannan damun Ka ga. ga na haka holisat a nan cikin garin Raɗi. Wannan shine goro. Wannan goron Nijar kenan kuma na jihar Maradi. Nan cikin garin Raɗi. Alhamdulillah. Mal Habibu. Bismillah mutum goro. Ci cika bai. Sai na ta yi da. Wanda nake sai in gwada wa shi su gani.